PSD Brother TV. Ku danna subscribe, ku je ku danna alamar ƙararrawa domin sanin saƙonninmu idan mun ɗora akai-akai. Mun gode. Okay, it's okay. Hey, man. Idan na samu tsarar samun ke ba za na tarka kowa ba. Ni ban ga mai yara ba. Da ya gaji ya zana turawa da zuwa garin nisha. Kan taɓa kyauta na yamma tilas na zo da ƙauhansa. Simarin jiran ki daidai ki zo na kina lasa ne ya kanki ne na yi nisa ba kiran da kan amsa tilas ganin ku tilas wurin mu kaunar rikicin da na yi nisa ma wajen da ba ta kula zai bi ba da rikansa tsari zaman da ya wale ya kawo zuciya ta ne na jin kamar mafarki ne na san ki so mataki ban da damuwa na da zan buɗe da kiɗa Hey!
say everybody do as you know what to every career flow. PSD Brother TV. Ku danna subscribe ku je ku danna alamar kararrawa domin sanin sakonninmu idan mun dora akai-akai. Mun gode.